Yasa kasashen Afirka suke da wuyar su samu 'yancin kansu daga Faransa. Iranium in muna so kashi 100 cikin 100 mu za mu ɗauka, ba mu da kuɗin ne. Ba mu da kuɗin ne. Hakanan ne ba komai ba ne. Iranium na kasuwanci ne, duk wanda ya so yau ya zo ya ɗauki iranium ya haƙo ya saida. In ma duka yake so. In ma duka yake so. Yanzu haka kamfani biyu na Canada suka zo za su fara. Amma aikin iranium yana da wahala, yana buƙatan kuɗaɗe da yawa sai mai ƙarfi. To amma bayan Iranian sauran tasirin Faransa fa kuɗi ma Faransa take buga musu waɗannan ƙasashen. Ka kwatanta halin mu yau na kuɗin mu da muke tare da juna cikin Faransa fa ka gwada shi da naira ko ka gwada shi da CD, wace ƙasa yau ta wadata cikin darajar kuɗinta. Naira fa da jiya kusa naira 600. Bakwai ma 700 ma ga dala. 600 jika guda namu. Ko na Nijar. Na Nijar yau ya koma ina ji ko 1,000 da 200 shi ne 1,000 na Nijar. Ba ya zargin mu wannan, ai wannan yau mu kasashen nan namu in ba don France fa muna tare da juna, mu kasa bakwai muka rike ma juna kuma muka samu yarjejeniya, wanda abu ya ruhe mu asiri. Kwanan baya taron da kasashen nan 8 da ke son amfani da kuɗin imiyawa ake ce mishi ne? Yawa suka zaɓe ka a shugabancin wannan kungiya din. Amma kafin su zaɓe ka nan da an taɓa magana za a yi kuɗin sai da yawo na eco. Sai ga shi yanzu an zawo ana magana za a yi wannan sabon kuɗi din. Me ya faru ne aka jingina maganar eco aka dawo ana magana wannan? Amma muna cikin eco har yanzu mu kasashe masu France fa yau mu muna bukata a yi eco. Najeriya ce har yanzu bata shirya ba. Da su Ghana har yanzu su ba su shirya ba. Ba son su bar kuɗin su. To har yanzu suna ganin akwai matsaloli, amma mu a shirye muke. Ni yau amfanin ƙasata ya zamanto mana da kuɗi guda da Najeriya. Wannan ne nake so. Kuma za ni ba ku shiri da Najeriya ku biyu kaɗai ku yi kuɗin ku. Kudin Najeriya yanzu haka mu ba mu cika yarda da monetary policy ta Najeriya. Me yasa? Domin kana ganin faɗuwar naira. Mu 'yan Nijar mutanen ba su saba da wannan ba. Ba su saba ba. Ka waye gari ka iske kudin ka darajar shi ya rabu sau biyu. Ba mu saba da haka ba. Amma in muka tattauna kuma nan gaba dole mu haɗu mu yi kuɗi guda mu duka ECOWAS. Mu duka ECOWAS zai zama kuɗin mu guda, amma mu yomowa a shirye muke mu je a yi eco. Yaushe wannan sabon kuɗin ne yomowa zai fito? Ban sani ba, sai mun ƙara tattauna. Amma yau an daɗe ana magana a yi kuɗi bai ɗaya ɗin na Afirka. Mu a shirye muke. Mu yomowa a shirye muke. Kace mu kana nufin Nijar ko da kasashen ba har kasashen mu duka na yomowa a shirye suke. A shirye suke. To me matsala? Najeriya ce kawai matsala? Najeriya a zancen ƙarshe da muka yi, Najeriya ita ce take so a ɗan dakata har ta gani sarai. Muna magana sai da yawo, da ba kun yi magana cewa za ku girka wata rundunar sojoji ta sai da yawo ba. Me ya faru ga batun, ko da yake suna cewa wannan rundunar za a girka ta ne domin a hana juye-juyen mulki? A taron shugabannin ƙasa da ya gabata da yawa kana Abuja an ɗauki wannan matakai. Wannan matakin na a girka runduna irin wannan wanda zai yi aiki na ya kare kasashe da ta'addanci kuma da juyin mulki. Zai maye gurbin haɗin kan da kuke da shi na yaƙi da su sauran kasashen da kuke yaƙi tare da su zuwa yanzu ne? Koko wannan sabon kungiya ce ko ban sani ba tukuna ba hadarci wannan taron ba, amma abin da na sani irin wannan niyyar tana da kyakkyawa, sai dai tana da wuyan aiwatarwa. Ina magana mai da 'yan gudun hijira da akwai 'yan gudun hijira da yawa a Tilaberi, Difa, daga Niger, daga Nigeria, Mali da sauransu. Na san kayan alƙawarin duk za ka yi ƙoƙari kamar da kowa ƙasarsu. Ina yake a kan wannan lamari? Wannan komin son da muke mu mai da su in kwanciyar hankali bai tabbata ba inda suka hito ba zai yi ba. Ƙasar Mali yau ba mu zancen mu mai da 'yan Mali can saboda al'amarin ya ƙara taɓarɓarewa. A ƙasar Najeriya kuma muna da program da muka yi da gwamnan Borno, Professor
Babagana Zulum. Akwai ma mutanen Malam Fatari da aka maida kuma kwanakin baya an samu matsala su ma sun dawo nan Boso. Amma muna bisa wannan ra'ayin nan namu. Shi gwamna ne mai aiki yana da kokari kwarai kuma shi ya san amfanin komowar jama'a a fannin tattalin arziki hamma da a fannin tsaro. Insha Allah har yanzu ba mu cimma gurin nan namu ba, amma za mu ci gaba da kokari domin hakan ya tabbata. Da mun taɓa magana uranium kwanan baya ƙarin da aka yi farashin man gas ya jawo matsaloli karancin kaya da sauransu, kuma sannan mutanen Agadez su ma sun jima suna kuka game da cewa tun da aka fara haƙa uranium shekaru 40 da suka wuce ba su samu amfani da yawa ba, sai dai su samu maguba da suke ta shaƙa da sauransu. Kana labarin koke-koken mutanen Agadez kan wannan? Ina da wannan labarin, amma ka san 'yan ƙungiyar farar fula suke irin wannan magana. Amma ba gaskiya ba ce? Tana da ƙamshin gaskiya, amma ba gaskiya ba ce gaba ɗaya. Duk inda ka ga ana haƙo ma'adanai a duniya, baka taba jin mutanen da suke ƙasa sun ce mun yi wadata sakamakon haƙo ma'adanai da ake samu. Amma ba a iya a ce ƙasar Agadez ba ta ci moriyan haƙan uranium a wannan ƙasa. Yanzu haka abinda muke ba ma meri na wannan ƙasa na kuɗi ya sa sun kasance daban da sauran meri na Nijar. Banda irin abin da aka yi. An ce musamman tun lokacin da aka rufe kamfanin Faransa nan komai naka ake kiran shi, mutane sun rasa aikin yi da yawa. Tun da an rufe abin nan. Tun da an rufe kamfani. To batun cin hanci yana ɗaya daga cikin manya-manyan alƙawuran ka na kamfen. A ina ake wajen yaƙar cin hanci da rashawa? Mutane cewa har yanzu akwai cin hanci kamar yadda ake shi a makwabtan ƙasashen, makwabtan da ke makwabta da kai. Ina ake yanzu a ƙoƙarin da kake na yaƙar wannan aƙida ta cin hanci da rashawa? Ai ba ni iya ce maka cin hanci ya ƙare a ƙasar Nijar. Amma babu shakka an samu sauƙi, kuma muna yin nazari domin mu samu salo mai kwari na mu yaƙi cin hanci. Amma Excellency, tun da ka zo akwai wanda ka kama da batun cin hanci da rashawa a Nijar? Na kama mutane? Na kama ministar guda, na kama 'yan kasuwa, na kama masu manyan aiki na Trezor. Muna da kamar mutum 30 wanda muka kama sakamakon irin aika-aikan da aka iske su da su. Amma an ce wasu daga cikin jam'iyyun da kake alaka da su irin su MNSD duk suna turje maka a kokarin da kake nan ka yaƙi cin hanci. Kana samun kalubale daga wurin jam'iyyun adawa? Wannan ba haka nan ne ba. Kurum yanzu abinda za ni ce maka, abinda za ni ga maka shine a samu mu ido insha Allah, na a ce ma halsiya su ci gaba da kokari kuma suna yi, kuma za mu ci gaba da kama mutane masu cin hanci. To ina ka kuma yi alƙawarin cewa bayan shekara ɗaya za ka yi garan bawar ga gwamnatinka, sai yaushe za a yi garan bawar din? Ban taɓa yin wannan. Ba kai wani alƙawari ba? Ba. To kana da niyyar yin wani canji nan gaba? Ban sani ba wallahi. Dole in tambaye ka wannan, tun da wanda ka gada ya sauka, mutane na ganin cewa har yanzu akwai hannun Muhammadu Isuhu cikin harkokin gwamnati, kamar yana da tasiri, yana sa abubuwa a yana naɗe da sauransu a cikin gwamnati. Ka san makiyayenmu suna bakin ciki da ba mu samu matsala tsakanin mu da Muhammadu Isuhu, kuma shi suke wai in suka irin wannan maganganun ko za su bata tsakanin mu. Sun ce ma akwai jam'iyyar mata tarayya ta rabu gida biyu, kana rike da ɗaya yana rike da ɗaya. Wannan duk fatar su ce suke za su gani, za mu je kongire. Amma suna nuna misalin kana da ɗansa ministan mai. Ɗansa ne wannan ko? Mamman Sani ko? To. Don mai haram ne ba a yana ɗashi. Na naɗa shi don ya ƙure ba don yana dan Isufu ba. Don gwanintarsa. Don gwanintarsa kuma don yana dan Isufu. Duka wannan ba haramu ba ne, duka halal ne, kuma na yi shi ne nake da incin wannan. Kuma babu wanda zai hana ni in yi abin da nake gani ya dace. Abu na kusan ƙarshe da zan tambaka shine batun mata da matasa. Ina jin tsarin mulkin Nijar ya ce a keɓance kashi 25 cikin 100 na mukamai na wanda ake zaɓe wa mata. Amma yanzu haka sannan da kashi 30 na wanda za ka naɗa. Amma yanzu magana da ake mata 50 ne kawai a cikin majalisar dokoki, sannan ministoci mata 5. Wannan bai kare dokan ƙasa ba? Zancen zaɓe
matan da suke yawa sun yi abin da doka ta tada da kenan nan ba mu saba ba ya yi kore ko muna da mata 50 muna da deputy 179 to har ya wuce abin da ya wuce kore ko to amma